Ina Amerika wata ran muna tattaunawa da wani tsohon dan majalisar su shugaba ne na abin da ake ce American Black Caucus. Ya ce kai dan arewa ne ce kwarai da gaske ce babu jiha da take arewacin Najeriya guda ɗaya wannan jiha wanda abin da Allah ya binne a karkashin ƙasa na arziki ya ce ita kaɗai za ta yi the whole West Africa region za ta yi rikewa ba ma Najeriya ba. Na ce ya ce kwarai da gaske. Mun tsinci kan kan shugabanni bayan kada ɗin soja su sa Ahmadu Bello Sardauna sai muka zama cima zaune a tato mai daga kudu a siyar a zo a zuba mana a haka ake to shi wanda kullum da ke ci da shi bai motsi shi kenan sai muka laga shin in ka ɗauko tun daga independent zuwa yau ka aje shugabannin Najeriya mutum arewa ne suke yau Abuja nan banda jiran Babangida hanyar ma da ake ta kokowa daga Abuja zuwa Kano kwana nawa yi Babangida yayi wannan hanya shekara nawa ya kashe yau fa gyara fa ake yi ba wai a wata sabuwa ba gyara ake yi me muke ciki akai yanzu duk wanda aka san zai iya a ba masu tsoron Allah aka ba masu ilimin abun da kuma kishin yin abu ba wai ilimin tarin ilimin boko bane ko yawon duniya ko kuma kuɗi da yake akwati a kishin yin abu